To wallahi da mun maganar auren mu ne da ke. To na ga baban mu ya ce to da sai na zo da ke ya ganki ya san ke yar ina ce yar wani gida ce. To ban san yadda zan yi baban mu bayani ba, kin san baba mutum ne ma'aikacin gona kuma yana da wuyar kai. To in kina ganin ba matsala sai ki tambaye su umma in san barki sai mu je. Bari zan yi shawara ne don tambaye su umma in san bari sai in zo in gaya mu za mu yi waya in gaya mu. Yauwa sannan ku a lafiya lau wallahi masha Allah. Yauwa wannan ita ce kenan yariya kina da waya kuwa? Yauwa to ba damuwa zan siya miki mai kyau. Ai irin ta zamani irin ta yayi din wallahi Ya kamata ka siya ka bani in bata. ba damuwa ai liman yana zuwa zan samu liman sai mu yi magana. Magana auren namu? Magana auren namu insha Allah. Ai ba damuwa ai. Na ji kana auren ku. Ai in kai aure kamar ni ne na aure ai.